a ni tsada an karo min a ba na ba zai na cin zalin nan ba bari in je kwatan mu haƙƙin sa ne na kwatan mu dan uwa karka da mu na san zalin ta suka yi mu kuma godan ba ma barin ga biyu a zalunci dan adam Allah sai na kwato ma yancin ga inda suka yi bani Allah ka bani wallahi baka da kai da ke 1300 ne in ka an so ba ni billahi na zo yake nake ba ga Allah baka wallahi